Ya ɗan uwana Sadiq Sani Sadiq, kada ka jefa matarka cikin ƙunci ka sa 'ya'yanka cikin maraici na dole. Mu da kake ƙoƙarin nema wa 'yanci, ba mu san ciwon kanmu ba bare na ɗan uwanmu. Shugabanninmu ba su san yadda za su kama manyan 'yan ta'adda ba, amma sun san yadda za su kama ka. Su 'yan arewan da 'yan uwanka na Kannywood, saboda son abin duniya da rashin kishin ƙasar nan, sun fara kware maka baya. 'Yan arewa na cewa don ba a yi da kai ne ya sa ka fito kake kumfar baki. 'Yan Kannywood kuma na cewa sun sanya ƙafar wando ɗaya da kai. Ba su damu da halin da arewacin Najeriya take ciki ba, matuƙar za su samu kuɗi ko kuma su burge iyayen gidajen nasu. Sanin kanka ne, ban taɓa sanin daɗin siyasa ba, sai dai azabarta. Wannan dalilin ne ya sa nake kira da kai da babban murya a matsayina na masoyinka mai fatan ka zauna lafiya cikin salama da iyalinka. 'Yan arewa sun iya kalamai masu yawa a social media, amma ba za su iya rufe maka baya ba, face sai dai su kware maka baya, domin ba za su iya rufe sana'o'insu ko kasuwancinsu su fito don su ceci arewacin Najeriya ba. Matuƙar waɗannan mutanen ba su yi kira da juna don ceto arewa su haɗe guri ɗaya ba, kamar su General Yakubu Gawon, General Babangida, General Abdulsalami Abubakar, General T.Y. Ɗanjuma, Major Hamza Al-Mustapha, Alhaji Atiku Abubakar, Vice President Shatima, mai girma Kwankwaso, mai girma Ganduje, mai girma Shekarau, mai girma Ahmed Muhammad Makarfi, mai girma Ahmed Mu'azu, mai girma Baffarawa, mai girma Yahaya Bello, mai girma Sule Lamido, mai girma Ɗanjuma Goje, mai girma Ɗan Kwambo, mai girma ‘yan Rufa'i, mai girma Masari, mai girma Nuhu Rubado, mai girma Dino Malaye, mai girma Dariye, mai girma Hajiya Naja'atu Muhammad, mai girma Isa Ali Fantami, da sauran gwamnonin Arewa gaba ɗayansu ba, to kai Sadiq Sani Sadiq ba za ka iya ba. A lokacin da kake kira, babu wanda ya iya tsayawa kusa da kai, domin matsorata ne 'yan Arewa, ba sa son ka shafa musu kashin kaji. Ba za ka gane kai kaɗai kake yi ba, sai ranar da ka yi kira ka waiga ka ga ba wanda ya zo kusa da kai, sannan za ka gane abin da nake gaya maka. Ba su ma damu da cewa tabbas ana azabtar da arewacin Najeriya ba, domin suna gudanar da kasuwancinsu da sana'o'insu lafiya lau. Mu 'yan Arewa dama idan jifa ba ta same mu ba, to mun yadda ta faɗa kan ɗan uwanmu kai tsaye. Babu wani dalili da za ka ga wani ɗan kudu ya zo duk lalacewar ɗan uwan shi yana kware mai baya, sai dai mu 'yan Arewa. Haka ne ya sa wasu suke yi maka dariya a matsayin siyasar ce ta juya maka baya. A cikin gida kuma nan Kannywood, masu son abin duniya da kuɗi don su burge iyayen gidajensu suka sha ɗamarar faɗa da kai kai tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallim ya ba mu labarin cewa wani zamani zai zo wanda wasu shugabanni ke da abun duka a hannayensu suna ta cin zalin marasa ƙarfi. Dole kuma mu gasganta wannan magana mu yarda da ita domin ta fito daga baki mai tsarki. Shi yasa muka yarda da cikakken wannan magana, sannan ga mu a cikin wannan lokacin. Shugabanni ku ji tsoron Allah, 'yan Arewa kuma ku farka, domin muna cikin tsaka mai wuya. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa la ilaha illallah, astaghfiruka wa